Kai, ni wallahi tallahi ba ma shan kwayan nan ba wallahi. Gaba ɗaya na zo na zuba kwayan nan kuma ya yi yawa wallahi. Bari ko bar dai in ajiye na san wannan mayen yaron nan yanzu na san zai zo shi. Amma barin ajiye ta kuwa a nan na wani in ya zo ma zai zo na zai ta kai. Bar dai rike ta wannan saboda zai tunanin sha nake. Ina sani. Yau zan yi maganin sa din bai ta. Assalamu alaikum. Boy, wallahi sai na sha. Bani wallahi sai na sha. Allah. Wallahi sai na sha. Ka san Allah in ba sai na sha ba shege ne. Ai haka. Wallahi sai na sha. Aba mu kuma aba. Na rage mako kuma. Ai haka. Mu kuma ga goranka. Aikin banza aikin waje. Ina ji na jiri ne nawa. Ina jin jiri. Jiri ka je ji? Wallahi. Amma ina ga dai cakiya ne abun jari ne. Barin adana goran. Ya mana. Bacci za ka mani? Ba bacci bane ina ji na ne. Duba mun katin auren nan. Sunan wa a jiki. Duba mun kamar katin aure ne. Katin aure ne. To kawai ka wakilce ni ba zan samu zuwa ba. Wakilce ka? Ka wakilce ne a auren ka ce jidika ne ya aiko ka. An gama. Kana gani na? A'a ba na ganin ka. To ka je ka wakilce ne kawai. Bari mu barka. Je ka wakilce ni. Zan tafi da kai ne ko kuma dai? A'a ka bar ni. Ka barka.